wata mata a kyawu zubi da kamalikin musirata tawaye kowa da yaban da zai yi abunta dalili su yasa har yau nake tanadinta hawaye gare ni ba za ya daina zuba ba idan ba ki farka maso ya zauna garin ba dukan damuwar ki gare ni ne za na duba na samu mai so bai da burin na barta shi mai so na fitar tallafi gari na masoya ni zan tafi gari na Kano ba ma korafi masoya yau akwai tsokaci ciki na sakun gaba rikici mai zai hana in na yoyi daga miji tunani na ke nazari na kullum akan so idan so ya kai so a jiki za ya ɗarso tunani na ɗaya ne na samun abar so yardar ta ki nake buri so ne mai nufata masoyi na gaskiya ke kira ne da gwarzo shine ko gurin yaƙi na so ya fi kwazo zan so ni a taima wani tamkar ya gwarzo mun san kwanan zancen mu huta gwanata masoya biyo hakuri da so mu ƙosa idan so ya kai so a jiki za ya ɗarsa dukkanin marayu na biɗar tallafinsa habibi na kirayi masoyi zago